Rayuwa jarabawa ce, ba kullum ne za ka samu rayuwarka ta kasance maka yadda kake so ba. Akwai ranar farin ciki, sannan kuma akwai ranar baƙin ciki, akwai ranar samun riba, sannan kuma akwai ranar faɗuwa. Haka jarabawar rayuwa take, amma babu makawa don abin da ya faru gare ka idan ka yi biyayya ga Allah, sannan kuma ka bi manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika za ka kasance daga cikin masu cin riba da nasarar rayuwa, duniya da lahira, kamar yadda muka samu zantawa da wani bawan Allah da ya shiga jarabawa kuncin rayuwa na rashi da matsi da kuma talauci, inda yake biyan haya 1000 a ɗaki ɗaya duk wata da shi da ɗayan shi kwara 8, amma kuma watan ya ƙare 1000 ta gagare shi. Wannan dalilin ne yasa ya yanke shawarar komawa a cikin gulbi da rayuwa. Ga dai tattaunawar mu da shi kamar haka. Na farko muna gidan haya. Gidan hayan nan mai shi tausaya min yayi, domin yanzu haya kowa ya san halin da ake ciki. Babu ɗakin naira 1000, ba a magana naira 1000, amma naira 1000 yaka an san min akan jin tausayi da kyautatawa. Naira nan 1000 bai taba cewa in bashi ko na wata 2 game ba, sai dai ce in yi kokarin hada na wata guda. Ka ɗau wani lokaci a wannan wuri? Kimanin yanzu na kai shekara 5 cikin gidan, sai dai an shi na wata guda. Na watan nan guda kacar aka hada su, wani bi ma har sai ya dan bi wani abu sai ya ce ya hikin naira 1000, saboda dan abin da aka samuwa bai hita dan abin da za su ci. Wata ramma ka gansu nan, ka gansu sai in tenan cikin bola ga in dan kwakwala tun da swahe ina ciki. Wani bi hammare ce in Allah ka mai dan sayan taki sai mu sai mai in sai musu abinci. Idan na tara takin mai sayi bai zo ba, to garan nan da ni da su duk muna iya kwana da yanwa mu tashi da halin da ake ciki. Abu na biyu, sai ga wannan tashin hankali ya zo, ba Allah ga mai tausaya min ya sayar da gidan ga, wanda an ka sayar ma shi ma matsala haya ta koro shi, ya haso wuta in tashi, ban san inda za da yaran gaba, ban da halin kama musu haya, ban da ciyar da su ma abin ya wuyata. To shi a dalili na dawo wannan ramin. In ka duba duk ga kara nan, yara ne ka kira in ce su Allah su dan riƙa min, yara 'yan maza su dan riƙa min in samu mu dan gina mu dan kakkafa. To hannun samu na dan wannan rawun na waɗannan kara gashi. To yanzu haka ina tunanin ya za a yi in ga na yi koda buka guda ce sai mu dawo ciki kamin mu ga yadda za a yi nan gaba. Halin da ake ciki kenan, muna cikin wannan tashin hankali yanzu haka ciki ne muke. In ka duba wannan wuri, to ba za a ce mai gida sai dai a ce rami, to amma dole tassa mu dawo nan mu yi buka mu tsana nan kamin Allah ya taimake ku mu ga abin da hali ya yi can gaba. Ba Allah, wannan wuri baya da bambanci da cikin gulbi. To ya kake yi da ruwa, kasancewa kai ba musunci ba ne kuma ba ɗan ruwa ba? Nan ma gidan wanda muke ciki, idan damuna ta yi ba mu samun halin bacci mai kyau. Da an ce an buɗe dam an yi jiniyan nan, da mu da iyalanmu duka muna nan bakin ƙofar gida muna tunanin mu ga yadda za a yi, sai lokacin da an ka kashe ruwa sun ka gama wucewa mun ga halin da ake ciki, sannan mu kuma komi dare mun saba hitowa karfe 3 na dare mu dawo bakin gida mu yi tsaitsaye don mi tunanin kada ruwa su zo su muna ruski muna bacci. Lalle in don tsoro kullun ciki ne muke. Sannan bayan haka wannan wuri lalle duk wanda ya duba ya san wuri ne dole ɗaya ka sa mutum ya tsuguna a nan wurin, domin wuri ne wanda yake 'yan shaye-shaye suna kewaya koyaushe suna yawatawa, shi dai tsoro koyaushe ciki ne muke. To amma idan dole ta kama to sai mutum ya haƙuri, shi ɗaya ne dole ɗaya ce na samu. Wannan filin wani ya taimaka ma da shi ko saya kayi ko kuma dai kawai ka zo ne kayanka ne ka zauna? Wannan wuri saye na yi sama da shekara 5. Shi wannan ban Allah mai tausaya mai wanda ya bani haya wurin nan, to shi da ya yi gini ya raga wannan wuri, to sai ya ga halin da nake ciki sai ya ce wani ka yi ƙoƙari in sayan maka da wanga. Duk da an kai wata rana
sai ka ɗan samu ɗan wurin da ka tsuguna tun da haga baka iya biyan haya. Allah taimake ka ɗan yi ɗaki ko da guda ne sai ka da ciki da iyalinka. Ya sayan man da shi akan kuɗi naira 35,000. Yanzu sama da shekara 5 ban samu halin gyara shi ba har yanzu. Amma ga alamu kamar wasu sun taɓa zama wannan wuri. Lalle tabbas an taɓa ginin gida wurin a shekarar da an kai tsunami tun lokacin Yarima. To gaba ɗaya duk ta share wurin. Ka duba za ka ga akwai alamun ɗan shayin, alamun an yi gida amma gaba ɗaya ruwa sun ka share shi. Kuma kai ka yadda ka dawo da rayuwa wannan wurin? Shi an ce in dole ta kama ba a rasa ɗakin kwana. Kaga halin da ake ciki dole ce tassa har mu dawo nan. Don in ba dole ba duk wurin da an ka ce ko da ƙorama ce an ka ce ta ci wuri to kana shakku ne bale gulbi irin wannan, kuma babban gulbi na Gusau wanda yake sananne ne kusan ma gama duniya. Sannan wannan ɓanna wadda gulbi ya yi lokacin to duniya ta san da ita ba ɓoye take ba. Ga masu buƙatar sanin inda kake ko don taimaka maka ko neman ƙarin bayani, ina ne wannan wuri? Wannan wuri yana unguwar asibitin Shagari gangaren Fanna. Asibitin Shagari gangaren Fanna. To da fatar Allah Ubangiji ya yi mafita ya kuma kare mu da afkawa a cikin irin wa'annan jarabawoyi. Ƙarshen rahoton kenan daga Zamfara, Anas Ahmad Kobi Zanzaro, ƙwariyar gidan TV, ga gidan TV, Zanzaro TV, Zanzaro TV ai gidan nishadi ne. Zanzaro TV, Zanzaro TV gidan gida na barkwanci ne. Zanzaro TV, a sa ka kai rawa da nishadi cikin iyalinka. Zanzaro TV, Shamsu Sangalo ne inda ya kai ma zo ka sanya baitinka. Zanzaro TV. Indiya gani na taho da baitin nawa. Zanzaro TV. Al'umma ku saurara gani na zo zan baituka na burgewa. Zanzaro TV. Zanzaro TV kamfanin nishadi ba wanda na ya kushewa. Zanzaro TV. Mai hawan jini ciwo in ya tashi zo ne mu tashar mu kai yi kamowa. Zanzaro TV. Tunda ta gamo sha yanzu magani yanzu tashar mu je ka nemowa. Zanzaro TV. Zanzaro TV gidan nishadi ne. Zanzaro TV ai gida na barkwanci ne. Zanzaro TV. Ku zo ku kalla ku gani. Zanzaro TV. Ai duk garin da suke zamani. Zanzaro TV. Malan sacin kayo za ka gani. Zanzaro TV. Milil ya Hausawa ku je dai abun da ke sani nishadi yana nan a ciki. Zanzaro TV. Zanzaro, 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 Zanzaro TV. Zanzaro, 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 Zanzaro TV. Kai ku zo mu kalla tare. Zanzaro, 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 Zanzaro TV. Ai tashar YouTube ce. Zanzaro, Zanzaro, Zanzaro TV. Yara mun daura bazar mu zanzaro za mu gani. Gashi mun taka bazar mu zanzaro za mu gani. Zanzaro TV. Tafiyar dole da kai baba ya kwashe gida. Masu son ayi da su zanzaro je ka fada. Ka bar su zanzaro ka yi gaba. Mai ina dattijai yara kuma ku fito. Yan mata da samari dukkanin ku ku zasso. Zanzaro TV ga tashar al'umma. Sama, sama, MD na studio gashi su dan gwamna. MD na studio gashi su dan gwamna. Zanzaro, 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 Zanzaro TV. Zanzaro.